Zan ƙara bayani akan yadda ake amfani da Fibonacci 2. So shi nan na ɗan zana daga yadda yanayi da kasuwar ke tafiya. So yanzu zan yi selecting Fibonacci 2 dina, in ɗaura shi daga nan, wato shi ne ƙololuwan sama, sannan in janyo shi zuwa ƙasa, mafi ƙasa da nake gani, nan kenan daidai nan wajen wadda kuke gani na saita shi nan, shi na zaɓa, nan shi ne wajen da na saka wannan dina, inda za ku gani ya bada nan 100, nan kuma 61.80 ga 50 ɗinmu, ga kuma 0.0 ya kasance a wajen. Zan ce ga a kowane lokaci shi haka Fibonacci 2 yake. Idan ya zo daidai wannan kan 61.80 ko 50 shine muke kyautata zaton kasuwa a wajen za ta juya kuma ta ci gaba da tafiya. Kasuwa za ta ci gaba da tafiya a ƙasa, kamar yadda ya nuna mana a misalin da muke da shi. Gashi nan ta ci gaba da tafiya a ƙasa. Yanzu zan koma in ƙara zana wani misali wanda yake tafiya sama, sai kuma mu ja shi Fibonacci 2 ɗinmu mu gani ya za ta kasance. Bari yanzu in ɗan tsaye da shi, sannan sai in zana, sai in ci gaba da bidiyon ku gani. Ya hoto kamar shi ma yadda kuke ganin wannan misalin a gaban ku, inda yanzu za mu saka Fibonacci 2 ɗinmu mu saka ga nan, mu ɗauki layin mu zuwa ƙarshen nan, wato zuwa 0.0. Idan za ku lura mai kasuwa ta fara wajen, da ta zo wajen ta wuce, amma sai ta koma ta rufe ga shafin 60 da wani abu. So wani lokaci yakan wuce ya koma kuma ya ce ba tafiya inda kake so, amma kowane lokaci kana so idan za ka shiga ka tabbatar da kasuwanka ta zo daidai kan 61, sorry ku ya kure wadda gyara shi, ta zo daidai kan 61.80 ko kuma 50. Idan ta zo daidai wajen nan, shine daidai inda za ka fara neman ka shiga kasuwa domin ka samu riba. Haka ake amfani da Fibonacci 2. Wannan kamar zan ce shine bidiyo na biyu domin ya ƙara haske akan yadda ake amfani da shi Fibonacci 2 ɗin. In kasuwar tana tafiya ƙasa ne, ga yadda za ka yi, in kuma kasuwar tana tafiya sama ne, ga yadda za ku yi. Da fatan kun gane wannan bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba inda za mu yi amfani da shi Fibonacci 2 ɗin a cikin kasuwa ta gaskiya.